nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Ko babu kwatance santar ma'ana gane ta alhikima, gashi ba mu matsawa magani da mu tamkar kyauta alhikima, damuwa mu cire ma shawara mu muke bada ta alhikima, gane garin da kowa mu faɗa musu alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Ka faɗo matsalarka jami'an musu baka kulawa alhikima, muddin ka gwada mu kai da kai na kaza ka yabawa alhikima, duniya ta yarda mu muke da faɗa da cikawa alhikima, ya tamkar gayya an yaba mana alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Masu ciwon sanyi ko taho ko bakwa ko kawa alhikima, su malaria typhoid maganin ba mu bar ba asir ba alhikima, mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba alhikima, waraka ta samu daga kunzo alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Masu infection ma tanadi min yo a gurin su alhikima, masu hawan jini dukkanin su muna duba su alhikima, bangare na itace alhikima mu muke ta hada su alhikima, kuma ba mu da tamka magani na mu alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Ka gwada mu da kanka kai za ka ga ingancin mu alhikima, ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ga in ta samu alhikima, taimako in ma ka yaba shi ne burinmu alhikima, sihiri ba ma yi Allah tsara alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Najeriya da makota duka mun shiga sassa-sassa alhikima, Afirka da Turai maganin ma'ana maganarsa alhikima, Latin har Asia magani na mu ya ɗara gasa alhikima, Waduwa ya tuke nan wani ba salla alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. Lamba ta yabawa aka bar mana ƙarshen zance alhikima, alhikima ta zo nasarar mu ake ta kwatance alhikima, ba yaban kai ne ba bangaren haraka ta itace alhikima, ne jigonta ta tabbata alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine. nasara ta samu santa ta mu alhikima ce duniya ta yarda an gamsu da alhikima medicine.